Maza gumbar dutse masu kallon mu barkamu da wannan lokaci barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na maza gumbar dutse shirin da yake farauto muku mafarauta maharba masunta da dukkanin jaruman da suke shura ta fannin ni nishadantar da ku da kuma barin abun koyi kasancewar kowa yakan so ya zama jarumi sai dai ba kowa ne jarumin ba sunana Zaruddin Manir Jauji inda zan jagoranci wannan shiri wanda kuma muna tare da wato sarki nakala Alhaji Umar nakala jan mutum mujin mai jidda Alhaji Umar muna saki maka barka da zuwa cikin wannan shiri barka kade ya al'amura alhamdulillah ya jeji lafiya al'amura ya kuma aiki kadan kadan alhamdulillah to masha Allah masu kallon mu idan kuna biye da mu mun tattauna da Alhaji Umar musamman kan asalin farauta a kasar Hausa kunji bayanai masu mutukar muhimmanci sannan kuma mun tattauna da shi dangane da rabaraban ita kanta farautar duk da yake bamu dare ba za kuma mu dora yau musamman ma mun dan fara tsokaci akan yanda yayi farauta a kasa mai sarki wato kasar Saudiya to cikin yadda Allah yau ma mun muku alƙawari cewa daman tunda yana gari za mu ci gaba da tattauna da shi har zuwa lokacin kuma da zai koma to Alhaji Umar gashi Allah ya ƙara dawo da mu a karo na biyu kusan wancan lokacin da muka kake bayani musamman abin da ya danganci amsa tambayoyin masu saurari kuma yau din ma muna dauke da tambayoyi masu matukar muhimmanci to amma a bayanin ka kusan kai magana akan farauta ta kasu kashi uku akwai ta kare akwai ta tarko akwai kuma ta harbi wanda kuma a yanzu kusan tarbin ita ce wadda ka fi duk dai kai wancan din to ina ganin mashura musamman kan abin da ya danganci ta kanta farauta harbi din to Alhamdulillah kamar yadda muka tsaya mun yi maganar da na fara koyon harbi farauta ta da na fara zuwa ta farko ta harbi to bayan ita sai wata farauta ta biyu ta bayan wannan da nayi to ita kuma mun je Maiduguri ne muka yi farauta tsakankanin kamar wani lokaci sai mu shiga kamaru mu dan taba wani lokaci mu dawa to ita wato a dan mun tare sai suka hadu da Sadi Gwali honorable commissioner shi ma na za farauta da su Abdul suna farauta da su Abdul general dan general suka shirya farautar sai suka gayyace shi suka gayyace shi sai da lokaci ya zai tafi nan na dauke shi na kai shi ga dawo da mota a lokacin nan ina da kare ya kai kusan 12 a gidana to suna zaune kawai na farauta ne saboda ina zaune a Abuja kuma da disati na kan zo weekend sai na dan raba na canza na kin nazo wannan sati ne zuwa kuma sai in tafi daji to na kan dafi karnukan sai in kai na Sara State Kefi kefin ya amma na zauna nutu sai in bar karnukan a can akwai wani gari gati sai in ajiye a sa a can saboda haka sai nazo na raka su muka je to tunda sun nema ma mu tafi tare da suka fahimci cewa tare muke kuma ga yadda muke sai suka ce mu tafi tare ce a tunda yanzu da shi aka shirya muka yi addu'a Allah kai su lafiya ya dawo da su lafiya suka tafi farauta suka je suka dawo suna dawo abin da ya fara fitowa daga bakin sai ce mun wane ne ce na sarki karnuka mu hakura da dukkanukan nan saboda yace saboda aikin da bindiga za ta yi maka a minti 30 kare in ta dauro zai iya shekara ma bi ma bi ma ba gaskiya ne sai ce ai ko mu rabu da kannukan na auna yadda nake son kare bari mu gani ana nana nan yazo da nama kamar yadda muke yi muka yi amfani da nama sun zo da nama da yawa gaskiya to a takaice sai suka saki sa wata wacce ni ita ce ta biyu a gurina shi ma kusan ita ce ta uku shi a gurinsa so muka zo muka shirya
muka tafi daji kamar yadda na gaya maka a Najeriya ma ana bin ka'idar wata kila wasu ba su san ka'idar bane wasu kuma sun san ka'idar sakaci ne a wannan lokaci muna zaune da su suka buga waya yaya Maiduguri an karbi takardar izinin farauta yace eh ya karba tana hannunsa muka tafi ba mu isa Maiduguri ba ina gani sai dare kamar irin wajen karfe 8:30 din muka zauna to shi mafarauci in ya riga dauro gane kamar dalibi ne a ce ana jarabawa kuma lokacin jarabawa yayi ya nemi ya makara hankalinsa dole zai tashi yawa to mun riga mun dauki wannan damarar sai wanda daga ciki da yake kusan bayan mu da aka gayyata sun gayyaci wasu abokanansu daga Kaduna akwai wani nazifi shi na fi tantancewa sosai a ciki yanzu ma kamar baya kasar nan yana Dubai mun dan so ma mu nemi shi mu ji a can din ko za mu samu mu shiga in Allah ya amince to mun dan yi losing contact da shi gaskiya saboda haka su ga sunan mu ga mu sannan wayannan yan Kaduna sun ba ga su sai aka dan ba da shawara ban san waye ba da shawara ba yaya za a yi ko a bari sai gobe ci a mu tafi jeji sai na gaya wa yaro wahala ga yaro ga dadi ni ya sai yake kan zo sai an sai shi ba ya gane ba shi to yaro ba yare ne man yayi dade ko yaro yare da ba zai garko ba in ce muke ba zai lalace muna shiga to ne maka bayani cewa shi farauta da jagoranci da wayewa abu ne mai muhimmanci a rayuwa wanda mutane yanzu ba su cika yin haka ba in na dauke ka na kai ka jeji kaga jejin akai farauta da nama kawai in ka tashi sai ka zo ka kwashi mutane ka yabe su sai ka shiga jeji da su to duk matsalar da take cikin jejin kai ba koni gaskiya ne ba za ka sani ba to sannan muka tafi Maiduguri ba muna zuwa kawai mu yan farauta bane muka shiga jeji akwai guide a Maiduguri wani mutum ana ce masa Isiyaku master gidansa muka sauka mu ne bakin sa duk mutumin da ya san shi akan sana'ar farauta fitacce ne ka gane kamar ka zo Kano ne kai yawo da ni akan farauta ka gane ba wanda zai hango ni ya ce ai wata matsala ce mutane ko mun kai mutum dubu a baya na ce a matsala ne ko kaza za a yi ka fahimce ni zuciyar ma'aikata duk da lokacin ba wasu fitintunu da za a ga mutane sun zo harbi hankali ya tashi amma dai bin ka'idar yana da daɗi a matsayinsa na guide ɗinmu shi ya ɗauke mu daga Maiduguri har muka shiga kusan Kamarun to a can ma ba muna zuwa shi ya san jejin ba inda bai sani ba amma ba muna zuwa ya ɗauke mu ya ce ku zo mu tafi jeji ba sai da muka tafi gidan wani mutum ana ce masa Alhandu kamar ana ce min ma Allah ya masa rasuwa amin amin sai muka je gidansa muka sauka to alhamdu ga mu mun zo shi guide ne a cikin jeji gidansa yake a cikin jeji a nan gun na ga wani ilimi wanda ban taba saninsa ba shi yasa nake ce maka farauta wace irin ilimi ce wanda in ba mutum yana cikin ta ba ba zai san eh wallahi ba zai samu wannan ilimin ba wani abu kawai zai sa ka san girman Allah ko dan ganin irin halittun da Allah ya yi nan ban mamaki bayan ma halittun ka ga mutum irin ka kuma Allah bai rage shi da komai ba amma Allah ya kai shi wani guri anan yake so ya rayu shi kuma ya ma fi jin dadin wannan rayuwar da irin taka wanda wala Allah da ta kai ka gina ma wani gida na alatu ka zuba kayan alatu ba zai iya rayuwa shi alhandin ana gaya min anya dawo Maiduguri Isiyakun yana gaya min mun saboda yana tsakiyar jeji ne idan za a yi daki katoto kamar akalla kafa 50 za a yi dakin na bunu za a kewaye shi a cikin dakin ne za a dinga petition da kara gadan kara za a dinga rabawa nan akuya ce nan mutane ne da iyalinsu saboda akwai kuraye sukan zo su ci musu nama in kai dakin kato da kaji kusur kai fitila duk abin da yake zai haru na dabbobinka waje zai yi to a nan gun suke rayuwa a takaice iyalinsa ma da suka tafi
suka tafi da mata da yara a jakuna basu dawo ba na safe sai karfe 6 na yamma nake tambaye su karfe 6 dan safe suna neman ruwa kuma anan suke rayuwa Muktara yana gaya min cewa da muka yi magana ni da shi yana kurin nake tambayar shi alhandin cewa to yaro wannan sai ce ana iya kawo mana ababur amma an aka kawo mana jarka wannan jarka da ake cewa 50 liters din eh in aka kawo mana shi ababur abinda muke sayen sa naira da muka yi lissafi da kudin Najeriya kusan naira 1300 ruwan jarkar da muke iya saya naira 50 naira 100 shi so shi anan yake anan ya rayu kuma hankalinsa a kwance da muna magana da Isiyakun yana gaya mana ma cewa sun yi ya dawo ya baro wannan lungun ya dawo shi ya ki dawo wannan yake shi yana ganin can din yafi mana nutsuwa da kwanciya to kaga wani irin ilimi wannan sai sa ka fahimci ubangiji kai da ya kawo ka birnin ba wani kafi ba gaskiya ne wannan rayuwa ba wani yafi ba ai da gaske to wani ilimi ne sai kana ciki zaka gane dan muka je muka samu alhamdu muka zauna da shi muka tattauna sai aka ce to ina za a sai ce to akwai bareyi akwai kaza akwai kaza akwai kaza har raƙumin jeji ya fada duk abin da ya fada shikenan mutun da ba tafiyar mu bace mu ma bi muke yi kamar yadda na gaya ma biyayya a shugabanci dole an kana farauta ka iya in dai tsari ka bi na gaskiya ba san zuciya ba sai kai biyayya abin da suka fada shi zami suka zabe inda suke so aje aka gaya wa alandalan da yace to shikenan to yadda ake yi idan kuka je za ku sama kanku gurin da za ku yi camping kanku akwai dakuna tanti akwai kujeru akwai abubuwa na more rayuwa za ku tafi da abincin ku wadatacce kala ajejin yes abinda mutane suke dauka farauta kamar kashawuya shine burge wata sai daga baya ma na gane shi shan wuyar wani experience ne shi ma bangaren sa daban ka samu wata gogewa yawa ka samu wata gogewa amma kai yadda zaka more din shi ma wani abu ne da muka je aka zo za daddaura wannan dakunan namu wani dakin na mutum daya ne wani zai ci mutum biyu wani zai ci mutum uku kamar irin tanti dai da ka sani ana daura aka daddaura su aka dafa abinci aka ci a wannan dare sai aka ce to a ka'ida team ne ake yi wani ka raba mana team sai duba jaoji da dan muntari da awwalu da sani da yawo kuna team kuna team daya da wani kuna su daban ka fahimta eh na fahimta kusan mota biyu ce ko uku ba zan iya tuna ba kamar biyu ce kamar uku shiraba Sadiq sai aka raba da aka raba sai aka sa ni a motar general din da nake ga maka shi kuma jajircacce ne mafarauci ne na kirki irin ba gudu ba ja da baya shi wuya ta farauta ba zai sa ya dawo ba indai da naman za a kwana a yi ni ba zai gaji ba so shi honorable commissioner bai san cewa ma ya ba da umarni a raba team an raba hankalinsa bai kai ba sai da kowa ya hau mota aka tafi Muktar ba team din mu daya da shi ba ina gani akwai wani yaro na anan kofar Nasaraki Alhaji Dele shine yake team dina ina ke gani saboda haka sai aka raba kowa ya hau mota mun tafiya ba tafi kamar nan da kofar Nasarawa sai sai da yace ina malam Umar sai Muktar ya ce masa ai yana team din Abdul sai ya kai da ba kai ce la ilaha illallah an kai ni inda a matsayina na dan koyo ya kamata a bi ni inda zan dan bi taushi a hankali in na saba sai a kai ka yawa tunda babu sanayya a lokacin ni da su sai mu tare ci ma a inda dan gazawa ne kakka da mu inda Abdul bai gaza ba to shi ma ba zai gaziya ba ai ko team din mutun da muka tafi ina gani wannan ranar da muka kwana muka koyi ni ne ban bu dawo ba
wato idan kun bar baza a cikin jejin in dare dai gurin inda kuma saukin ku ke dawowa saboda abincin mu yana gun ana barin wanda za su kula da kam da kayan abinci da wanda za su kula da shi na fahimta sannan akan dan sa ɗan abubuwa ko lemuna ko wasu biscuit ko wani abu dai haka wanda zaka iya ci ka sha ruwa ka gane da ruwa a mota to saboda haka sai ce masa ai kakka damu indai wancan bai ci a dawo ba to wannan ma ba zai ci a dawo ba gaskiya ina dan koyo a wannan lokacin bindiga ce ta harbin tsuntsaye akwai wani abu da akan dan sa mata ni ban taba sawa nayi da shi ba sai aka samu farko muna tafiya mun dan nisa sai aka ga zomo ba zomo bane shaho ne al'ada ba a sharbin wannan to ni tunda bako ne ina kwadayin abun kai harbin kuma ban san cewa naman ya baci ba saboda haka ina ganin wannan katan shawan ni nama ne a guri na sai na cewa direban tsaya ga shaho ka gane har direba ya ce to kai me za ka yi da shaho sai shi abdul din ya ce masa tsaya ya harba da nai haka na ya harke abun haka ina juyawa ina duya wallahi na kasa gane shawan ga sha a gaba na ka gane to ina da wani abu guda daya in ban san abu ba ko dana na yadda ya gaya mu ni haka Allah ya yi ni in ban sani ba ban ko magani ka tambaye ni ina sani cewa ana sani ban sani ba ban sani ba watakila in ka sanin sai ka dawo ka ce zargi na ku samu abin nan gashi kaga an karu da juna to haka nake na ce kai ni fa gaskiya an na leka bana ganin abu sai na zifi sai ce yace to ba damuwa yi haka za ka yi kai haka kai haka shi na gayawa sai ce mun kai haka kai haka kai haka sai aka gazo mu ina nesa da mu yadda ya gaya min da na leka na hango zoman nan sai na ce masa zan harba zoman nan tanan kunnan za kuma ta bullo tana to na haka kawai na ba shi dushi kawai ya haka hatta ba mun shi da zibi tunda yana ganin ni dan koyo ne kuma koyan ne ka gane tunda tafiya ce ba tafiya ce ta kafa ba idan aka sa team din nan da za ku hawo mota driver in akwai yuwar driver kamar mu ne da muka iya mota ko mu a cikin mabarautan to za mu sa bindigar mu wata kila to zaka dinga tuka mota nan taga ta passenger gaba da mutum baya da mutum daya nan ma baya da mutum daya in kuna sa dan kallo za ku iya sa ko abud ko a tsakiya shi dan kallo ne saboda haka dan ba a yadda wanda yake nan tagar ya harbi nan side din ba haka dokar ta ce side ɗinka nan zaka yi side ina nan zan yi side din driver shi zai kowa bangaren sa zai bangaren sa da in nai wannan yarjejeniya ce ta mafarauta yawwa kawai fahimta ne da an ga sai a ce ga ta nan jawoji kai ne sai kai pau shikenan kai aje a dauka sa a mota so muna tafiya bayan na harbi wannan zomo sai muka ci gaba da tafiya wallahi sai da takai ta kawo in muna jin bacci idan ka yi jawo sai dai ka fasa fiwota kai haka kai haka kawai dalaye kawai a ci gaba da tafiya abdul bai ce a dawo ba ban ce a dawo ba nazifin ma bai ce haka muka dinga yi ai kusan daga cin yaya cinku da lokacin ana wani irin sanyi ni muna dawa da na kwanta ai daga san mushi a al'ada ta farauta na jejeji bana baccin da zan sake ana motsi ban ji ba gaskiya duk mafaraucin kirki in a gida ne zai bacci zai abin da yake amma a jeji baya dogon bacci to ai dole za mu zo gurin na abubuwan da ita kanta farauta takan sa dan adam ya amfana da su a rayuwarsa saboda haka muka je muka dawo muka zauna shi ma team din su suka je muftar din suka je suka yi farautar su suka je suka dawo to wannan abin gaskiya na ji dadin sa matuƙa da gaske ita ce farautar mu wadda muka je muka yi ta biyu to misali a cikin yanda kai bayani idan kuka shiga jeji a ka'ida za a yi muku wannan shi mai saurari kullum abin da yake tunani shine
idan an jijiji akwai wata kaida ta shiga jiji da kuke tsaya ku yi wata yarjejeniya wanda take tunda an kusan mutane suna ganin cewa mafarauta suna ɗaya daga cikin wani ayiri na mutane wanda suke da haɗin kai a junansu. Gaskiya ne. Akwai wasu dokoki da kuke fara shimfiɗawa kanku da wata yarjejeniya kafin a shiga jiji ko kawai gaba gaɗa ake shiga? A'a. Wato duk mutumin da zai koyi abu idan ya biyo channel ɗin da ake koyo to sai ya iya. Abinda nake nufi mutumin da ba iya ba kuma ya zo yana koyarwa ka san za a samu matsala. Ka fahimce ni? Na fahimta. To mu wanda ya koya mana harbi bafasila ga ni rekta na duk abin da ake bayarwa na tarbiyya ta yadda za ka yi abin kansa an baka. Saboda haka ba a maganar ma an je jeji sai an ce yi kaza bar kaza yi kaza bar kaza. Kawai dai wani abu yana iya tasowa wanda wani zai yi observation nasa yana da ganin ai kaza kuma mutum ne mai jin shawara a cewar kaza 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 zai kuma karɓa za a yi. A gudu tare ne a tsaye farauta ta tarko farauta ta kare yanzu kuma muna farauta ta harbi wanda yake a daidai wannan lokaci ita ce farautar da yake ci gaba da ita. To bayan wannan farauta da kuka yi an ƙara kuma muka ji eh farautar da nace ma mun je da wanda ake ce masa Abdul Haladu general eh to bayan tasu da muka je mun sake komawa mai dogoron ko ƙara koma eh yobi ne yobi state kamar wajen babban gida ne muka je to wannan mun koma da malamin da ya ba mu karatu sai ce to bari an je da dalibansa mun dafa koma su eh dan gaskiya mu kam alhamdulillah sanda muka je sannan aka ba mu karatu sannan muka dauka sannan aka sa mana cewa kun iya duk a lokacin a lokacin tunda ka ce kai baka abu da wasa ba na yi wallahi. To saboda haka sai ta biyu ita kuma wannan mun je da shi a yallabai bafasila gaya wanda foma ne na Kano State Polytechnic foma rector ne mashinan shari'a a wannan lokacin Alhaji Balaraba Robo mun je da Alkasim ce tafiyar taku ta manya ta manya ce mutanen da yawa ba zai yi sai na faɗuwa ba saboda shiryawa aka yi abin aka tafi kwamba. To wannan abin sanda muka shirya shi muka tafi shi babban gida ne muka je ni area kamar Maiduguri ban taɓa zuwanta da harbi ba amma da farauta na daɗe ina zuwa da Yobe da Maiduguri gaskiya dajijjika wasu ma da na sani yanzu kamar suna nema su dawo gari akwai wani amini na ƙaura ɗazu ɗan harba Allah ya ji kansa shi ne ya kai ni nan guraren duk wanda na sani a gurin nan to kusan 80% sanadiyar sani don shi ya kai ni gurin saboda haka da muka shirya muka taka a gidan wani mutum Alhaji Gursumi ake ce masa kamar ya taɓa yin kociya mana ina gani na local government shi ma dai ma'aikaci ne muka sauka a gidansa shi ma da daddare shi ma kamar yadda ake neman izinin nan muka rubuta takarda aka nemi izini da yarjewa ta gwamnati aka shiga jeji to da aka je shi ma aka raba team kamar yadda na gaya ma rabo ake wane da wane kuna mota kaza wane da wane kuna mota kaza. To misali a nan ɗan shigo idan an raba team ɗin ba ka jin wani abu a ranka idan ya kasance a cikin dole yanayin mafarautar da kuka tafi da shi za ka ji akwai amintaka tsakaninka da wane in son samu ne a ce wane yana cikin team ɗinka. To haka an raba ku ba ka jin wata 'yar damuwa? Babu damuwa. Tunda diddai aikin daya da ake cewa Hausawa suke ce dudu daya ake tsafi to in an je ciki ne
da ba ma ka tuno cewa ko rabu da wani kana gani kamar kuna tare kuna tare saboda abin akwai tsari shi tsari akwai ne shine ci gaba kafincin wanda za a tura ka da su idan an hada ku da su kun tafi uwa daya ne uba daya ana tafi ana hira ana shewa ana labari to team din da aka hada mu akwai wani Nasiru dan Hajiya shi ma runa ne akwai sarki Rabi a team din tare mu da farautar da shi akwai marigayi dan Asawan Dodo dirimin kasuwa ka saba da kayaniya uban dan Ladi ka gane uban gidan mu ne da shi muka tafi team din mu kwaya daya muka tafi muna muka yi nesa muna harbi duk inda muka ji shi ma kamar yadda farkon zuwa na daji da naga kankanin re in yaje harbi irin wannan na mota da ake yi to hankalinsa tashi yake saboda ma'ana zai ga ga naman banza banza shi dai a kashe to shi kuma wanda ya saba yanzu akwai farautar da muke zuwa zomo ma sai mun ga dama muke diba dan mun tara akwai sanda muka je ta farauta da su muna ka harbu zomo ka fahimta a haka yace kai daga bakin kwalta ne fa kafin mu je ma inda zamu fara farauta sai yace direban tsaya ni kuma zan ce direban mu je sai in shiru sai haka tas sai a je a dauko ina gani ya harbu zobo kusan 20 da wani abu tun ma kafin ma a shiga inda to abin da yasa ba a cika harbin nama ba misali shahu harshashin wata kilda zai harban ma shahu shi zai harban ma barewa da shahu wanne ne to amma kai a matsayin ka na bako gani kake yi ai ba garanti bane samun barewa da baka san kan jejin ba kada ka ji ba ya ga wani abu na manta ko me kai tsaya na kala harban mun saboda gwagwarmaya ta farauta wannan ta kafa da kare da wannan da bambanci sai kenan aka tsaya ban san waye mai harba ba ni na harba ba ina gani ko raban ne harban masa ko Nasirin aka harba muka dauka aka wuce shi ma kamar shaho ne saboda haka muka ci gaba da farauta muna farautar nan wulkawa da zamu sai idan barewa tardatar tai mana haka kawai tana kallon mu wato a wannan gun naga wata sarautar ubangiji shi yasa na gaya ma wani irin ilimi ne da ban san ya zan kwatanta ma shi ba wallahi a cikin farauta bare wannan da tai haka ta kalle mu da yatta a kusa da ita ashe haka tai ta sa kafa ta danna yar ta kwanta dan kauka ganta cewa ga ka san a jikin halitta Allah yake kim tsira da mage ittifakan an ce ba su san juna ba amma da ta ce miyau akwai wani sansu a jikinsa da yake kai masa cewa ga mahallaka na to dai ta danna ta wata kudurar ubangiji shine yace ma ilimi ne ta nuna cewa akwai damuwa yar gadan nan ta kwanta cikin ciyawa sai bare wannan ta chap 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 muna binta yadda take yi akwai yadda nama zai nuna ma ni fa na tsorata gudu zan yi akwai yadda zai nuna ma ni ban tsorata ba amma ban yadda da kai ba to yanzu chap chap ya dan tsaya ya haka chap chap ya tsaya ya haka to ya dace bai da kai ba saboda akwai gaurariyar fitila a saman mota da mutum ɗaya ko biyu suna haskawa duk bayanin da za su yi muku magana da baki ba ai ta wane kaza a'a da fitila ne duk magana da zai yi in ya gaya muku ku yi nan ina ga masa shi da direban da mai fitilar suke communicating akwai sadarwa tsakanin su nama a nesa zai gaya direban to ga nama na idan yana so ya tsaya haka zai mar idan yana so ya tafi haka zai mar idan yana so ya nan haka zai mar idan yana so ya nan haka zai da fitila ta nuni dai ta nuni saboda haka sai aka bubarewa tai chap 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 aka sake binta chap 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 aka sake binta chap tana yin haka chap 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 muna binta sai da muka kai daga nan kamar zuwa kwantin kwari muka kai muna binta ina yar to ta kwantar da ita ana ta kai kwantin kwari sai ta tsaya kuma ta yi tunani ta fa baro yatta
sai ta sake dawowa kuka sake biyo ta muka sake biyo ta sai da ta dawo da same guri da ta ja mu ta dawo da ta gare ba yadda za ta yi ita kuma so take yadda ta rayu sai kawai ta yi kasake sai na ce Nasir harbe ta Nasir daji yayi haka ba ta dawo ta zubi hantsarta da nono muka dinga kiran uwar da baki yar da baki yar ake kira da baki ba yar tana amsawa ta gane ban gane ba yawa idan ka tadda barewa ita uwa ya ka gane ko haka zata yar barewa yar barewa ka gane ko ita kuma uwa in tana neman yarta ai tana tafiya ta tafi kiyo ta dawo cikin ciyawa ne ya zata ta nemo ta in Allah bai Allah ya hukunta musu wani abu da za su gane juna to yar in tai sai uwa ta tafi to dan haka wannan dan sound din da ya fita ta shine alamar kamar yanda akuya take da yayanta in ba ta gansu ba za ta kuka kana yin haka barewa ta ji yar ta ji in dai da yar sai ta amsa saboda ba za ta taba kawo cewa ba uwar ta bace ganguwa na turawa da suke yowa wanda za ka sa haka kamar wusul kana busawa ko kamar sarewa wanda din naman jejin da kake so ka tara ko ka kira in ka rabe a wani guka na ho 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 irin kukansa to wannan muna yin abin locally ne sai ta fito muka dauke ta lokacin muka ba ta madara muka dauko ta muka dawo ita ta zama ta kiwo ke ta zama gaskiya to bayan an kama ta bayan an kama ta muka yi ta farauta minan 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 kusan da daddare ne ya kai kamar wajen biyun dare haka muka yi ta yi muka yi ya kuke da bacci to gaskiya tunda gaskiya ne kai ka fushi abu farautar dare ne musamman naga da yawancin labarukan da kake bara farauta ce ta cikin dare ito kaga in dai harbi ne abin da ya sa dare ya sha bamban da rana kaga dare na farko rana yadda kake gani kar sannan naman jeji ya fi fitowa kiwo da daddare ka fahimta sannan reflection in ka haska nama in dai mutum mafarauci na kirki ne idan ya ga ido kwanaki can na taɓa warwarewa ta matsala wani harbi a karkara kawai ya je bakin gari yana farauta ya ga ido na kare kawai ya zuba ma wuta tunda zai ga yana wani zaiba zaiba to shi idan kansa idan zomo yadda zai baka daban idan gada yadda zai baka daban idan barewa yadda zai baka daban idan kura da masanin abun ba duk daban-daban ne daban-daban musamman in aka haska shi ko kuma in an haska shi sa zaka ga ko yanzu da rana mafi yawancin mutane za a farauta wani irin karatu ne sai mutum ya sa a yi masa farar binjima ya tafi da ita jeji kafin jin naman jeji yana ji yana gani fiye da yadda kake tamani da kai haka da farin abin yi haka ya sa kai karshen ta kai ka gane ko amma da sai shi yasa zaka ga maharba yanzu ko maharban mu nan na sarkin Kano ka gane ko yaran sarkin Baka in jeji za a kayan da za a sa daban in kamar ceremonial dress ko ba haka ba sojoji ma suna da shi yan sanda suna da shi to su ma maharban mu suna da ceremonial dress shi ceremonial dress kaya wanda ake sawa dan biki ko wani murna ko wani farin ciki shine bakin kaya da ratsin bulu bakin kaya da ratsin bulu shine ceremonial dress na kamar eji bakakken kaya suke yi to me hikima haka shine yadda na gaya ma yanzu wannan bulin da yake jiki naman da ya haka bulin ya ga hango bulu kalolin ba zai tsaya ba amma baki su duk
shi yasa wani zaka ga kamar sojoji wanda yake farauta da zuwa ga mutun ya sa kaya na soja tunda suna sajiya da ciyawi yawa to shine shi abin akwai ilimi kuma akwai fahimta tun iyaye da kakanni zaka ga abubuwan da suke ilmantarwa in dai ka bi su ana koya ma ana zaka ga ka fahimta mu taba abin da kaso kai magana da su dabi'un dan adam suna canjawa musamman idan ya kasance yayi shekara da shekaru a cikin harkar abu musamman wani irin dabi'u ne naka suka canja sakamakon farauta to alhamdulillah wato farauta ka ji cewa wane-wana ne wane babana ne wane kakana ne in fa tsarinta ka biyo ba tsarin son zuciya ba da zarbabi ka gane kana jin wannan a zuciyarka za ka samu discipline farauta tana sa ka san ɗabi'ar dan adam duk zan maka bayaninsu wannan ina fitar da su ne sannan farauta tana sa mutum ya zama mai lura yanzu hira muke da kai anan hankali na yana gurinka abinda nake faɗa ma yana lura amma da wani abu zai fito daga ƙarƙashin bencinan nan wata ƙil kafin kai ka lura ni ƙarshen ta na kai bakin kofar nan na riga ka ganin sa gaskiya ne ka bence ni to in fara maka wannan bayani na ƙwaya uku discipline muna zuwa farauta idan ka dauke mu ka dauke mu muna zuwa da ƴaƴan mu harbi muna zuwa da ƴaƴan mu farauta wani sayan ka ce har da mata yawa to farko idan muka fara tafiya da su abinda muke nuna musu na su fahimci jagoranci za a kira su ku zo za ku tafi harbi su kadai ka gane saboda bindiga ce ta harbin tsuntsaye za ku je to shikenan ku je sun taru sai a ce to wane kai ne commander a cikin su zai kalla ya ce to sai a ce masa banda kaza akwai kaza banda kaza yana ka gane sannan duk wani wanda yake ji da wani abu to ya nemi izinin sa shi ma kuma zai nemi shawarar su za su tafi Yes, dawo garau. Ba magana shekaru ba ne. Magana ce ta biyayya. Biyayya ce. Kuma da haka ake samun dukkan wata riba. To sai lura. Allah ka ji gandan Asabe dogari bawan sarki. Na gaji da katu. Dogari uban awwal uban rafata. Allah ya gafarta masa. Ya taba faɗa min wata kalma. Allah ka ji kan na gaji uban awwalu uban tijjani na zo na gaishe shi idan zan tafi farauta na samu sa'adu wali na samu shehu na samu na gaji in ce musu to Allah dai sarki zan tafi jeji idan ya kalle ni ya shiru sai ce to malam Allah ya tsare Allah ya kiyaye yujan ina za ku yi in fada masa sai mana addu'a in tafi wata ran sai na je na same na zauna muna hira ba ya ce min nakala ko umar ko kaza ce min yake mala na zo ya ce malan ya aka yi Allah taimake sarki zuwa ne in gaishe ka sai ce min malan wani dan ishu ne aka zo da shi dan da matsala ta taso in ta farauta ce in ta me aka zo gunsa zai warware ta sai ce mun malam ce na ka lura da mutum shi farauta lura yake kawowa yace kaga yadda nayi hukuncin nan nace eh yace to duk mutumin da yazo min da matsala kallansa zakai ka tsira masa ido yana magana idan ka tsira masa ido za ka fahimci abinda yake faɗe a bakin nan nasa fuskarsa za ta nuna shi ne a zuciyarsa
Ka gane abin da nake nufi? Na fahimta. Kamar yanzu ni yanzu in same ka in ce wa da dan mun tar shirin nan yayi kyau yayi kaza. Ka gane? Amma da na koma gefe ba ka nan in ce kyale shi wadiyaci bai san komai ba. Ina fatan ka gane. Na fahimta. To har a tashi alkiyama wannan karatun da ɗasa bai bayani yana zuciyata. Dan mutum yazo yana magana in nayi masa haka zai gane makare. Wallahi na ga ilimi ne. Karantarsa kake tunda dama akwai ilimin. Ita kwakwal wata ran mun taɓa wata magana da wani mutum Allah ya ji kansa Allah ya gafarta masa ni da dan mun tare. Mun je gidansa mun zauna a gefe nan. Shi yana nan shi da baƙo. Abin da yasa zan dawo dan in faɗa ma fahimta kwakwalwa. Mu muna nan a zaune. Shi yana can a lai dan sanda a nan janguza yake sai muke cewa to mu abin da maganin gargajiya yake damun mu a gargajiya ba mu da abubuwan awo na zamani kamar scanin da abubuwa da gwaje-gwaje wallahi mutumin nan hira suke ashe hankalinsa yana kunnan sai da muka gama ce malam Umar me kuke cewa ne muka duru-duru sai na ce wasu aika ji kaji ya ce a da Allah ku daina wannan maganar ice abin da ya yi abu ai ya fi abu ne ka gane abin da nake nufi ya ce dan adam kwakwalwarsa ya yi amfani da shi ya yi kwamfuta duk wani abu da za ka faɗa na awo ai mutum ne ya yi shi to wanda ya yi abin zai fi abin ko abin ne zai fi wanda ya yi shi ka fahimta kuma muka yadda cewa abin da ya faru idan yaro ne ya taso a gidansu ba zai tsaya ya bi babansa ko kakansa ya fahimci me yake damun mutum ba a hankalce in ka dubi yanayin mutum ka fahimce ni to hankali awo ne ya ce min in ka kalli mutum abin da yake faɗa ma in fuskarsa ta yi daidai da abin za ka gane saboda mutum yana gaya ma abin murna amma fuskarsa tana nuna ma yana baƙin ciki yana ƙyashi yana hasada wato ilimin nan dai da kusan masana halayya ɗan adam suke magana psychology da sociology duk kuna iya amfani da su musamman a janibi na farauta sai wancan abu na ƙarshe da nake gaya maka na lura lura kawai mutum ba zai zo ya dinga tafiya sakakakaka ba ba ka dawo wancan maganar yara in muka je da su daji har wata tatsuniya za a shirya mai daɗi ka gane kamar almara kamar abin dariya kuma yaro yakan sa a zuciyarsa ko kwanan nan ɗayana sanda suna ƙanana muka je da su aka yi musu tatsuniyar ka fahimta suka tuna a gida na ce wallahi na wance da tatsuniyar take saboda abin an dade kuma ban mai da hankali ba kannansu suke so siwa mata wato in aka je za a faɗi wani abu ne irin hikima ta mutanen da a ce to kun ga nan jejin akwai wani dodo sunansa kaza yana da mata kaza yana da ya kaza amma in kai kaza to kama ma kafa zai sai an dan tsorata ka da shidodan nan kaji yaro ya ji yaro ya tsorata sai kuma a ce masa amma shidodan baya son kaza baya son ka ka gane abin da nake nufi kuma an ka tsorata mutum kuma ka ce to in ka karanta masa kaza ko kai kaza shi kuma dodan guduwazi ka ba shi tsoro dan ya kula kar ya yi rayuwa duk inda ya je zai ce kan in haɗu da dodan kaza ka ga zai zama very vigilant to in kuma ya tuno cewa to ai an ce min nayi kaza kaga an ka dauke su gwaya ukun nan a rayuwa a farauta ana samun su banda tsirai ciyawa abin da ya shafi magani za ka haɗu da wani dattijo ka girme shi ko ya girme ka ku zauna ga matsalar ka ya faɗa ma ga maganin matsalar ka gane akwai abubuwa da yawa da dattijai suka koya min wanda bai shafi magani ba
ka gane ma'ana abin da nake nufi ba ciyawa bace ko saiwa ko sassaki amma zama da dittijai ya saka koyawa sai ka koya wata ran mun taba zuwa farauta sai miciji ya saruwa ne sai aka yi tira da jimawa fa ina yaro amma jakata da maganin miciji sai na dako ina ruwa ba ruwa kuma magani ba zai ba sai da ruwa da ruwa in tafi a guje na je na samu zuwa na ci baba ta so na saboda biyayya da nake ba ce du miciji ne ya sa ruwa na kaji ce ku samu kasa ku cika bakin sa da ita ya ciza kasar kasa wannan dai kasa ka gane ai kai kana ganin ga magani ruwa ne babu shi kuma ga wani abu ka gane so in an jira ruwan na sai dai ya mutu saboda zafin dafi zafin dafi kuma ni ban san wani abu bayan haka ba to kaga wasu abubuwa ne da aka bada ya ci kasar babu ba cinye ta zai ba ko ba ya ci sai daga baya na gane Saudiya akan fada min magani idan ka fada min ni kuma sai in amfani da ilimi na da wayewa ta da fahimta ta sai in masa wani gurbi kuma sai kaga gurbin yayi daidai da wani wato hikimar ta su shine waɗannan hakuran ciji su suka danke su haɗu da junan su a tammani na akwai wata gudu jijiya ko wani abu da yakan hana jinin a fahimta ta ni da ne ba wani ne ya gaya min ba gaskiya ba kuma karanta ne ba amma tun da ya ce a sa kasar a danne aka abin nan muka yi ta tafiya mun yi tafiya mai nisa sannan muka je gari aka nemi ruwa ya zubar da kasa aka kurkure aka bashi magani sannan muka dawo to gashi kusan mun su kwani shirin ba mu duba sakonni ba akwai wannan sakon yace salamun fatan alkhairi rahmat talabishin mun ji dadin gayyato Alhaji Umar nakala shin wani kalubale ya fuskanta a harkar jeji sako daga magaji sa'i daga ya ta to wato da ya fada wani abu ne na taba yi wanda Alhaji mun ta riga ci sai da yace mun sarki yace na ce na yace mun ka tafka kuskure to nan shiru na ce eh gaskiyar ka fa menene shi yawa to in ka kasa farauta ta 80 cikin 100 kaji gurin wane ka je a hada a tafi a hadu ka gane kamar kai yanzu ka bar labarin wani fitaccen mafarauci jarumi sai in ta kokarin ka hada ni da shi shi ma kana bashi labari na sai ai ta kokari irin haka ko kuma mu haɗu da mutum ko a kasuwa ko a wani abu mu hira farauta sai bai san ni dan farauta bane sai bani labarinka sai in kagu wannan abin da ya faru lokacin muna zuwa harbin gabar idan muka je muka dawo da nama gidanmu layi ake ana kallo da halittar da haka mutanen gari suka da wanda ba sani yayi dai kazo a daga a ce wannan meye yaya na su fada wannan kaza ne to ai yau da kullum yau da gobe ka fahimta to idan muka je muka dawo yara suna taruwa na unguwa saboda ina da wasu dabiyoyi guda biyu wanne da wanne yawa shi dan mun tare dan ratan mu da shi kamar mu muna nan gaba ne yana baya to ko zai jiyo ko ba zai jiyo ba da safan na tayi na kan dauki kaho in busa sau biyu ko sau uku yaro ko bace yake sai baba su ce tashi sarki zai je jeji sai a fito a tare a kofar gidana da an taru shi dama jira yake in na gama radi in mawaya shi dan mun tare da ya busa kahon shi kenan sai in zauna na zauna falo na gama abubuwa sai ƴaƴana da matata abba ayi addu'a sai ayi mun addu'a sai in shafu in fito da na fito yara nan da nazo su ma za ce abba ayi sarki ayi addu'a sai ayi mun addu'a ayi a shafa ayi hawo mota wani lokaci har tsaraba nake musu a gefen gidanmu akwai wata bishiya kuka duk sanda zan je jeji idan na fito zan tabi abba sarki Allah ya kiyaye sai in dan koma yan dan yaka da bindiga ta roba yan tas sai in harbo kurciya sai haka kuzan na karar da kurciyin gurin kafin tin to abin da ya faru
ana shiga da nama wasu masu wankin takalmi zabarmawa ne mutanen Niger ne ta nan haka ka kure Najeriya ta nan ka wuce Kano Katsina Zamfara Sokoto birnin Kebbi sannan ka shiga kasar su suna da boda da kusan kwatana ne sai suka go suka ga ana shiga da nama mutumin nan da ya ga ana shiga da nama yaran nan sai ya ce ah nan gidan gidan dan farauta ne to naman gida nan aka raba sometimes nama da nake rabawa da sallah na farauta na fi raba shi ma da yawa akan naman sallah saboda da yawa bayan na diba na gaji an kai masa shewa an kai masa sa'aduwa le duk dattijan mu da suka goya mu sai ka kai musu sai an kakkai musu sarkin bakan Kano an kai masa rector an kai masa sai rage kuma sai a mu sa wani a fridge danye fresh kuma soya wani to in aka soya za ya kulli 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 yara yadda ka san ana raba irin sadaka ta juma'a haka za zo a taru a sauran gida na duk wanda ya karba ya fita wanda ya karba ya fita ka fahimce ni to she zo ya ga irin wannan abin sai gani sai gano a farauta ce to yana jin nauyi ya tambaye ni yayi min magana saboda yanayi na da yake gani kamar bazan karbe shi ba sai dan uwan sa yazo daga kasar su sai ce masa ina bi ta kofar gidan wani mutum mutumin nan dan farauta ne kaji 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 abin da nake gani wata ran akai sa'a na dawo daga jeji an soye nama an fito da shi ana ci yazo zai wuce yace sarki baran gogi ma takalmi bani takalmi an cinye nama na bayar aka debo aka zuba masa zai tafi na sa aka kulla masa wani ya sa a jiki da ya tafi sai ya gaya wancan naga wani dan farauta kaji kaji sai ce ka gaya masa kana farauta ce ban gaya masa ba to mu je ni zan gaya masa amin sarki mu zuwa muka yi wannan yana taucewa ya ce rannan ma goge ma takalmi har nama ka bashi amma ya iya gaya ma shi dan farauta ne a yan farauta ne ku to ku shige na bude guri ku muka zo muka zauna sai hirar daji ai daga nan gaba daya sun canza min tunani na kai na koma daji to ina ganin anan zamu bakka to alhamdulillah lazan mai surare kai hakuri ba za ka so a ce an datse sarki anan ba musamman za ka so ka sani ka ji ci gaban amma saboda yanayin lokaci ana ta daga mana hannu ku biyo mu sati mai zuwa da yadda Allah inda za ku ji mu dauke da ci gaban wannan hira a madadin dukkan wanda suka yi da waina wannan shirye zo gare ku ne da jagorancin zarar dukkan manajawa ji nake muku fatan alkhairi sai mun sadu a mako na gaba